Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Matasa da kuma mabiya bayan mu a cikin wannan shafi, ya kamata a ce mutane su sani, su kula, su lura. Wannan ziyara da aka kai ma mutanen Tilaberi ba wai ziyara ce wadda ta kunshi cewa lalle 'yan gari ko kuma mutanen jihohin da ko in ce yankunan da an ka ziyarta ba su bane aka ta ziyara. Wannan ziyara ta danganci da cewa shi wanda ke cewa ya tafi ziyarar ta danganci da cewa lalle ya tafi cikin wannan ziyara ne ba don komi ba sai don shi ta su ziyarto abubuwansu da sun ka aje. Ma'ana shi ne abubuwansu da sun ka aje tsakanin petrol da kuma ma'ajiyoyinsu na mayuka. Kenan ba ta yiwa na a ce muna wai an tafi wurin ziyarar talakawa ne da kuma jiha gabaki daya. To ya kamata a ce kowa da kowa ya san da cewa ga yadda wannan ziyara ta zo. Sannan ya kamata a ce 'yan ƙasa sun tashi da kawunansu kuma sun fahimci abun da ake nufi gare su. Ba ta yiwuwa ana zakkuwa ana muku juyan dan waina.